عباد الله استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. وكرب كرن الله يا باي، والله ثم والله lokaci bai da yawa abin da ya rage. Shekarunka bana 70, ka kirga ma kanka duk garinku shekara nawa a ga mutanen garinku nawa ya rage maka. Ko ba mutuwa ba tsuha na zuwa. Tun kuna iya gudu za ku cin malsan da ba ku iya gudu. Tun kana cin abu mai daɗi za ka cimma lokacin da ba ka iya cin mai daɗi. Allahu akbar.